A ranar 12 ga watan Disamba na shekara ta 2025 ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Tukur Adamu a matsayin mataimakin shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau na 4, biyo bayan amincewar majalisar gudanarwar jami'ar. Wannan dai gabatar da ragamar jagorancin jami'ar ne aka yi tsakanin mataimakin shugaban jami'ar mai barin gado, Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau, da wanda ya gaje sa, Farfesa Tukur Adamu. Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau, wanda ya lissafo wasu daga cikin nasarorin da ya samu, ya yaba ma majalisar gudanarwa, shugabanni, ƙungiyoyi da al'ummomin da ke zaune a yankin jami'ar bisa goyon baya da haɗin kan da suka bashi a tsawon jagorancinsa. Da yake ban kwana ga tsohon mataimakin shugaban jami'ar, sabon shugaban jami'ar Farfesa Tukur Adamu ya sha alwashin tabbatar da haɗin gwiwa da ɗaukacin muhimman masu ruwa da tsaki domin ɗaga martabar jami'ar. A saƙonninsu na fatan alkhairi, wasu daga cikin baƙi da na'ibin mataimakin shugaban jami'ar mai kula da sashen mulki, haɗi da ƙungiyoyin malamai da sauran ma'aikatan jami'ar, dukkaninsu sun yi addu'o'in samun nasara ga tsoho da sabon mataimakin shugaban jami'ar. Gabatar da kyaututtuka ga tsohon mataimakin shugaban jami'ar, ciki kuwa har da al'ummomin da ke zaune a yankin jami'ar suka yi, na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.